yi mata ƙoran taki amma kai da ake ba mata ƙoran takin nan ba ai kai ka san alƙur'an da na sami masara da ma dai ni na gyana kewa in ka kari goyo dibu goma ni da ma za su zo dai a haka ma su kare ta su ban dibu goma ni dai ba haka nake so ba sai dai kuma ka masa ɓarawan shi ne aiki. Mallam Jatau mina ne kaka yi hakan ga kai da ka kammala huda ka kammala noma to mina ka kira aikin ginka kawai ci ya rage ko ai dan sakkwato kai ka san gaba ɗaya in baka zuwa gonan nan kana dan didduba abin da ya kamata ai wallahi tallahi duk gara ka ga fadi da dan kiccinye maka abin nan wanda da kuka wa mutane ta ari kai ma ka gidan tsawon manoma ko ba ka bari dai kawai ka ga dan filani wai shine nan wai yazo yana yin noma da karo da kai ne ka san ai jihon shedan ko a insha Allah kai ka san da haka insha Allah za a yi saboda baka san wani abu ba ma wai yanzu baka ji ma masara mugun tsada take yi ba ni ko na jiya shin ga kasuwa ta muka ci wan shekare ba hakan ga basa 60 da wani abubuwa ba kai tunda kaga an fara sa tuwa a filo ni nake tun daga lokacin billahi lazi dole ma an tsaya gyara masara ta ni fara ni Allah nake ga ma wai a gida na tahi ne wai na ga babu ma fura da nono wai gaba daya dan kariya da fashi to mine aka yi da su ga abag ga wata ta zama namun talaka inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ai ni gaba daya wallahi nake ga ma tunda nake kasuwa nake an ce wai an fara sa tuwa a filo ni fa gaba daya abin ya nake gaba daya ma abin ya dibirfice min wallahi wai ga masara da ko take zo farko ba kamar ban ta zo kan nabi mina ta kai ai ba ta tsina uban ko ba amfanin da ta kama dubina niya diwa da ta ja kai fa gaba ɗaya ka kai wallahi tallahi nake ga ma mugun baki ne da kai dan Allah na annabi ni in zaka tafi kawai ka bani guri hawa shi kai ba ka san shawara to shawara da zaka bani kai ka san yadda ake ka san da yanzu ba samu nayi nan ne yiwa da kaka yi wannan ba saukakin ya wannan ba saukakin billahi ya kika mugun baki wannan ba saukakin ba yana kallon dai tuwon ana sa shi a filozo amma har yanzu ya kasa ga waye ba da haka mugun taki kuma mugun tsada yake to ni wallahi tallahi tuwona ni ba zan sa a filozo a dauko tuwon sa